saboda babu wani kyau da ya kai na manzan Allah, ba wani haske da ya kai na manzan Allah, ba wata cika da ta kai ta manzan Allah, ba wani girma da ya kai na manzan Allah, ba wani mukami da ya kai na manzan Allah, ba wata daraja da ta kai ta manzan Allah, ba wani asali mai kyau irin na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi shi wasallam. wannan annabi muka kalla maka kasa nutsuwa, ina kuma ga mahaliccinsa. Ba wanda zai iya ganin Allah ko zancen Allah bayan Muhammadu Rasulullah. Ka girma sani ya san ka, ka girma mai faɗa ya faɗe ka, ka girma wata halitta ta san ƙarshen ka, dan kai ne a ƙawil a ƙawiya'i, karkarfan annabi mai tsarki, cikakken annabi mai kamala, annabi mai jamala, annabi mai kyawun asali, mubashirun nazirun ɗahir madahuru Muhammadu Rasulullah. Ban mu da komai in banda mu ta roƙon Allah ya ta ƙara salati a wurin ka, tsabar girman mu'jizar ka, duk abin da kai fashi da hadisi. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yumina abdan ima ɗan kuma zai cika ba hatta hibbul jarihi ba hibbul nafsihi, har sai ka so da uwanka abin da ka so kanka. Kai subhanallah, ajabalu akamalu, annabi wa kake, annabi mai girma, annabi tsaye, annabi gafartacce, mai ganin gaba mai ganin baya, annabi madakin maza, annabi a jawadu, annabi a jamalu, mai mu'ujizozi da yawa, mai tafin baiwa, mai tafin rahama, hannunka